ba a raba gado ba sai jinjirin ya rasu, ya za a yi wajen rabon gado. Ina zaton anan mahaifinsu ne wace da ya rasu. Idan ya riga shi wannan yaron jinjiri rasuwa, in an yi rabon gado za a raba da jinjirin a bashi rabansa na ɗa namiji. Sannan shi kuma jinjirin da ya mutu za a raba abin da ya bari a ba magadansa. Alkali ya san suwa magadansa da za a raba. Wannan tambaya shine tana magana akan yawan makarar sallar asuba saboda maganin bacci da yake sha, kuma idan bai sha ba baya iya bacci. To shawara, in ka san baccin awa 8 kake yi, sai ka dinga bacci kana yin sallar isha don ka tashi a lokacin sallar asuba. Amma kuma a bisa al'ada ma ya kamata mutum ya fitar da kansa daga dogaro akan wani magani ya bacci. Idan ciwo ne ya nemi magani, in damuwa ce ya sa zuciyarsa a ruwan sanyi, bar wa Allah al'amuransa. Ya dinga kuma wato exercise ko guje-guje ko tsalle-tsalle don ya dan gajiyar da kansa kafin ya kwanta, ya fi amfani akan dogaro akan magani. Wannan yana limanci, yana bin liman a sallah, bayan mutum ya raka'a biyu sai ya tuna ba shi da sarki, zai yanke sallah ko zai karasa? Zai yanke sallah, ba zai karasa ba. Ba a sallah ba tare da wannan ba. To sai ce idan kuma shine liman fa haka ya faru, zai jawo wanne ko zai karasa? Shi ma ba zai karasa ba, zai jawo wani ya je ya awala ya koma baya ya sallarsa. Su kuma masu bin sallah su tana. Mai hukuncin mai tsallake-tsallaken salloli? Ai wannan a baro wannan shaki to tarikus salati, kuma wato barin sallah yana cikin manya-manyan zunubai, saboda sallah cikin rarrabewa tsakanin musulmi da kafiri. Babban zunubi ne, ya kamata lallai ya tuba kuma ya daina. Mutum ne yana da najasa kuma gashi lokacin sallah zai wuce, zai yi jinkirtawa ko kuma zai yi taka? Ba zai sallah da najasa ba, sai ya je ya gaggauta sarki ya shigo ya sallah kafin lokacin ta fita. To wannan yace tambayarsa ita ce, idan mata da miji suka yadda za su ajiye maniyyin mijin a wajen likita har sai an gama jiyyar kansa da ake wa mijin, to shi kuma mijin sai ya rasu a halin jiyyar, ita kuma matar sai ta amfani da maniyyin bayan ya mutu, ta ɗauki ciki ta haihu. Dan da aka haifa za a alakanta wa mataccen mijin, zai iya gadansa. To amfani da maniyyi a wajen abin da ake cewa assisted reproduction abu ne wanda shari'ar musulunci ta yarda da shi ga families wanda suke da bukata, amma ana amfani da shi a cikin zamanin aure. Daga ran da wannan mijin naki ya mutu, auren ya mutu, don ba auren mace ce. Saboda haka haramun ne ki amfani da maniyyinsa bayan ya mutu, kamar ki amfani da maniyyin wani ne wanda ba mijinki ba. Saboda haka babu zai, inda har wannan kika yi kuma kowa ya san cewa wannan aka yi bayan mutuwarsa, aka ɗauki maniyyinsa aka yi wannan, ba zancen gado tsakaninsa da shi, saboda haramun ne. A lokacin da ya mutu ya tashi daga mijinki, kamar ki ɗauko maniyyi daga blood bank. Kuma ya kamata mu dinga tunani idan muna yin irin waɗannan abubuwan, yaya za a yi mace ba ta da miji, mijinta ya mutu, ta ɗaukar wa kanta haihuwar ɗan da ba shi da mahaifi. ‘Ya'ya ana son su tashi a gaban mahaifinsu da mahaifiya. Kuma ko mu da muke da rai, in aka duba ayoyin Alƙur'ani kamar maganar gado da ake cewa wa yakhshal ladina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim. Mutum mai hankali yana jin tsoro shi kansa baya son ya mutu bar ƙananan yara marayu waɗanda ba za a iya kula da su ba ko za su sha wahala. To balle mutum bayan ya mutu a je a haifa masa da. Amma dai fatawar malamai akan wannan, duk fatoyin da na karanta sun halarta wannan in vitro fertilization, sun halarta ɗauki maniyyin miji a samu haihuwa, amma idan ana tare ana cikin rayuwar aure. Idan ya mutu babu zancen aure don mutuwa ta kashe auren. Saboda haka wannan maniyyin ba maniyyin mijinta bane, maniyyin wani mutum ne matacce. Sai tambaya ta ƙarshe da wata tana cewa shin mutum yana iya
mafarki da Allah. Malamai da yawa sun ce ana yi, kuma akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ba a ganin ubangiji da ido a wannan duniyar. A mafarki mutum zai iya mafarki da shi, amma abin da ya gani ba zai ga Allah akan siffar Allah ba, dan babu abin da ya kama da shi. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma a duba wato abin da mutum ya ji an gaya masa a cikin mafarkin, a auna shi da mizanin shari'a, dan shaidan yana zuwa wa mutum a mafarki ya ce shi ne Allah, kamar yadda ya zo a cikin kissar sai na Abdulkadir Jelani. Ya ga shaidan ya zauna akan karaga akan ruwa, ya ce shi ne Ubangiji, ya ɗauke masa duk wata ibada daga yau. Ya ce rufe min baki makiyin Allah. Allah bai taɓa ɗaukewa wani mukallafi abin da ya wajabta masa ba. Saboda haka idan mutum ya mafarki ya ce gashi nan Allah ya ce ya daina sallah ko ya daina azumi ko ya je ya sha giya ko ya aikata zina ko ya aikata wani abu da yake haramun ko ya bar wani abin da Allah ya wajabta, to wannan ba Allah bane, shedan ne. Amma cewa ana mafarki da Allah akwai ruwayoyi ban san ingancin su ba, cewa sai na Ahmad bin Hanbal ya mafarki da Ubangiji sau da yawa a cikin mafarkinsa. Saboda haka yana yiwa akan maganar yawancin malamai. To za mu shiga karatu, kamar yadda na faɗa, muna da ƙara kira ga masu saurare tambayoyi a dinga kawo abin da yake alaƙa da abin da aka karanta, ko ba da akwai malami a unguwarsu ko a garinsu wanda zai iya tambayar duk waɗansu abubuwa irin waɗannan da ake so a bincika. Faslun, rarrabewa, ikhtalafa nasu hal fi dhunubi dhanbun la tuqbalu tawbatuhu am la. Malamai sun saba, shin a cikin zunubi akwai zunubin da ba a karɓar tubansa ko kuwa babu? Wato dukkanin laifi ne idan mutum ya yi tuba Allah zai yafe masa, ko da akwai laifin da idan mutum ya yi ya ce ya tuba Allah ba zai yafe masa ba. Faqala al-jumhur, majority, jumhurin malamai suka ce at-tawbatu ta'ti ala kulli dhanbin fa kullu dhanbin yumkinu at-tawbatu minhu wa tuqbal. Suka ce tuba tana zuwa ga akan dukkanin zunubi, kowane zunubi za a iya yin tuba daga gare shi kuma za a karɓi tubansa. Wa qala ta'ifa, wani kuma bangare na malamai suka ce la tuqbal tawbatul qatil, wato tuban wanda ya kisan kai, mutumin da ya kashe musulmi da gangan, suka ce ba a karba. Wa hadha madhhab ibn Abbas radiyallahu anhu al-ma'ruf anhu, wannan ita ce madhabar Ibn Abbas radiyallahu anhu al-ma'ruf anhu, wacce aka sani daga wajensa. Wa ihda riwayataini an Ahmad, kuma daya daga cikin riwaya guda biyu daga wajen Imam Ahmad bin Hanbal. Wa qad nadhara Ibn Abbas fi dhalika ashabuhu, almajiran Ibn Abbas sahabbansa sun jayayya da shi akan wannan. Qalu, suka ce da shi, alaysa qad qala Allah ta'ala fil Furqan ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق إلى أن قال إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Shin Allah subhanahu wa ta'ala ba ya faɗa ba a cikin suratul Furqan, yake cewa waɗanda ba sa kisan ran da Allah ya haramta a kashe shi sai akan haƙƙi, sai kuma ya ce illa man taba, sai dai wanda ya tuba wa amana, ya yi imani wa amila amalan salihan, ya aikata aiki nagari, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, waɗannan ubangiji yana juya ayyukan su munana su zama kyawawa. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah mai yawan gafara ne, mai jin kai. Fa qala, sai Ibn Abbas ya ce da su, kanat hadhihi al-ayatu fil jahiliyyati, ai wannan ayar an saukar da ita akan wanda ya kisa kai a cikin jahiliya, ba wanda ya kisan kai a cikin musulunci ba. Wa dhalika anna nasan min ahli shirki kanu qad qatalu wazana, saboda an samu waɗansu mutane daga cikin mushrikai wa'anda sun kasance da sun yi kisan kai kuma sun yi zina. Fa atau rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa qalu, suka zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suka ce, innal ladhi tad'u ilayhi la hasan law tukbirna anna lima amilna kafara. Suka ce wannan abin da kake kira zuwa gare shi abu ne yake da kyau, da ka ba mu labari cewa abin da muka aikata akwai abin da zai kankare mana na zunubi.
wato kisan kai da muka yi da sai da muka yi idan muka shigo addinin ka cewa za mu samu yafiya fa nazala sai aka saka da wannan ayar والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق إلى قوله إلا من تاب وآمن aka saka da wannan aya wa'anda suke fasa ambaton wani ba Allah ba sa bauta wani ba Allah ba kuma ba sa kisan kai wanda Allah ya haramta sai da gaskiya wala yazun ba sa zina har zuwa inda yace illa man taba wa amana sai dai wanda ya tuba ya imani fa hadhihi fi ulaika saka wannan aya an saukar da ita akan waɗanda suka yi kisan kai kafin su shigo addinin musulunci a cikin jahiliya wa amma allati fi suratul nisa amma wacce take suratul nisa wa hiya qawluhu ta'ala ita ce fadar ubangiji wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban 'azima wanda ya kashe mumini da gangan sakamakon sa wutar jahannama zai dawwama a cikin ta wa ghadiba Allahu alaihi Allah yayi fushi da shi wa la'anahu Allah ya la'ance shi wa ajjalahu azaban azima Allah yayi masa tanadin azaba mai girma ita wannan farrajul idza arafa al-islam wa shara'i'ahu thumma qatala fajza'uhu jahannam mutum idan ya san addinin musulunci ya san shari'ar musulunci sannan ya je ya kashe musulmi da gangan ya kashe rai da gangan to wannan sakamakon sa wutar jahannama wa qala zaid ibn thabit yana cewa lamma nazalat latifil furqan lokacin da aka saukar da ayar cikin al-furqan ita ta farko wato walladina la yad'una ma Allah ilahan akhar yace ajibna min liniha mun yi al'ajabi da taushinta sai muka ga tayi tana da taushi sosai a ce mutum ya yi kisan kai ya yi zina ya shiga in ya tuba shikenan Allah ya fi masa falabithna sab'ata ashhur muka jira muna zaune bayan wata 7 thumma nazalatil galidatu ba'da layla sai mai kaushin ta sauka bayan mai taushi sai ya zama bayan wata 7 an saukar da waccan sautin nisa'i wa nasafatil layyina sai ta shafe waccan wacce take mai taushi wa arada bil galidati hadhihi al-aya ayatan nisa wacce abin da yake nufi da mai kaushi ita ce wannan aya wato ta sautin nisa wa bil layyinati ayatul furqan wanda yake nufi kuma da mai taushi ita ce waccan aya ta cikin sautin furqan amma qala ibn abbas shi ibn abbas radiyallahu anhu yace ayatul furqan makkiya wa ayatul nisa madaniya ayatul furqan an sauka da ita kafin hijira ayan nisa an sauka da ita bayan hijira nazalat wa lam yasafha shay'un ta sauka kuma ba abin da ya shafe ta qala haula'i su waɗannan waɗanda suke cewa wanda ya kisan kai ba a karɓar tubansa suka ce li anna tawbata min qatl mu'mini amdan muta'addar saboda ai tuba daga kashe mumini da ganga wannan tuba ne wanda ba zai yi ba ya ta'azzara illa sabila ilaiha illa bi istihlalihi aw i'adati nafsihi allati fawwataha alayhi saboda babu hanyar tuba sai dai shi ya ce ya yafe ko kuma a dawo masa da ransa yanzu idan ka dauki dukiyar mutum ai cikin tuba sai ka mai masa da kuɗi ko kuma ya ce ya yafe maka ko ka je ka yi kazafi ka bata mutum suna cikin hukuncin tuba sai ka je ka same shi ka warware kazafin nan da kai ko ka ce masa na yi maka ƙarya ka yafe ni ya ce na yafe to idan ka kashe mutum ya za ka tuba shi dai ba za ka same shi a kabari ka ce ya yafe maka haka ransa an gane kuma shi ba za ka ɗauki ran nan ka mayar masa da shi ba an gane za ka suka ce tuba ai ya ta asara tunda haƙƙi ne nasa ransa ka raba shi da shi wannan ka raba shi da kuɗi za ka iya dawo masa da kuɗi ko za ka iya cewa ya yafe maka ko kuma kamar yadda muka gani a karatun makon da ya wuce in ya mutu za ka iya ɗaukan kuɗin nan kai sadaka ka ce Allah ya kai ladan wajen wani karatun da muka yi a wancan makon ko to wanda ka ɗauki ransa ya za ka yi shi ba za ka iya cewa ya yafe ba za ka iya bayar masa da ransa ba kuma ba abu ne za ka yi sadaka da shi ka ce ga shi nan yana hannunka za ka yi wani abu da shi wanda zai samu amfaninsa a ranar lahira saka suka ce saka shi wannan bambancinsa da haƙƙin dukiya kenan tuban ya ta'azzara
idh tawbatu min haqqil adamiyyi la tasihhu illa bi ahadihi, saboda tuba daga haƙƙin nan adam ba ta yiwa sai daga ɗaya daga cikin su, ko dai kamar masa da haƙƙin nan ko ya ce ya halatta maka, to kuma duka ba zai yi ba. Wakila kuma muta'azzirun alal qatil, kuma wa'annan guda biyun sun zama sun ta'azzara akan wanda yake son kai. Fa kaifa tasihhu tawbatuhu min haqqin adamiyyin lam yasil ilayhi wa lam yastahil lahu minhu. To ya za a yi ta inganta, to ya tuba sai inganta daga haƙƙin ɗan adam wanda haƙƙin nan bai riskar da shi bai zuwa gare shi ba, kuma shi bai halatta masa wannan haƙƙi ba. Wala yarju alaihim hadha fil mali idza mata rabbuhu wa lam yuwaffihi iyyahu. Kuma wato an aka yi musu jawabi da cewa wai ai ga akwai ga dukiya, idan an ci dukiyar mutum ya mutu kuma ba a biya shi ba, wannan hukuncin ba zai, wannan jawabin ba zai rusa hujjarsu ba, li'annahu yatamakkanu min isali nadhirihi ilayhi bisadaqa, saboda ai ana iya riskar da abin da ya kama da wannan da sadaka, kamar da aka bayani. Kuɗi ne za ka yi zuwa kai sadaka ka ce Allah wannan kuɗin wane ne, ina roƙonka ka ba ka kai ladan kabarinsa ranar tashi alkiyama. Idan kuma ya ce bai yarda ba, to shikenan ni a bani ladan sadakar, a ɗauki lada kamar wannan daga cikin ladana a bashi, amma dai ba za ka iya wannan ba. Qalu wala yuridu alaina anna shirka a'zamu min al-qatl wa tasfiku tawbatu minhu. Kuma kada ku ba mu jawabi ku ce mana ai shirka ta fi kisa. Shirka ta fi kisa, amma kuma aka inganta, aka ce tuba daga shirka ya inganta. Fa inna dhalika mahdhu haqqin Allah ta'ala. Ai shirka haƙƙin Allah ne, babu haƙƙin dan adam ciki. Ka bauta gunki, wannan haƙƙin Allah ne, saboda in ka tuba Allah zai yafe maka. Amma kisan kai haƙƙin Allah ne da haƙƙin dan adam, saboda mutum aka raba da ransa. Fa tawbatu min mumkin, sauka tuba daga shirka tana yiwa. Wa amma haqqul adami fa tawbatu minhu mawqufatun ala ada'ihi wa istihlalihi wa qad ta'azzara. Amma haƙƙin ɗan adam, tuba daga kansa, tuba daga wannan zunubin baya yiwuwa sai an mayar da wannan haƙƙin, ko kuma shi mai haƙƙi ya halatta maka ya ce shi kenan ya yafi, kuma wannan duka ba zai yi ba. To wannan ita ce hujjar waɗanda suka ce ba a tuba daga kisa, ko tuba ba za ta yi ba ga wanda ya kisan mumini da gangan. Wahtajjar jumhuru, su kuma al-jumhur waɗanda suka ce a'a ana iya tuba, da mai suka kafa hujja bi qaulihi ta'ala, da fadar ubangiji subhanahu wa ta'ala, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Ya ku bayina, ubangiji ce ka ce ya ku bayina waɗanda suka shishigi akan kansu, wannan ayar a cikin azumi da muna karatu a baya, kada ku yanke kauna daga jin kan Allah. Inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Allah yana gafarta zunubi ga baki daya. Innahu huwal ghafurur rahim. Allah mai gafara ne, mai jin kai. Fa hadhihi fi haqqi ta'ib. Wannan a cikin haƙƙin wanda ya tuba kenan. Idan dai mutum ya tuba, to Allah ya ce dukkanin zunubi Allah yana yafewa. Wa bi qawlihi inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Fa hadhihi fi haqqi ghairi ta'ib. Sannan a cikin wata ayar Allah yake cewa Allah baya gafarta wa wanda ya shirka da shi. Inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Allah baya gafartawa wanda ya shirka da shi, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, amma yana gafartawa duk abin da yake kuma bayan wannan ga wanda ya ga dama. Yace wannan a cikin haƙƙin wanda bai tuba ba. Da an farraqa baina shirki wa ma dunihi. Saboda Allah ya rarrabe a nan tsakanin shirka da abin da yake koma bayan ta. Wa allaka al-maghfirata bil mashi'ati fa khassasa wa allaka. Ya rataya kuma gafara da ganin damansa, wato yake banci shirka. Idan mutum ya mutu yana kan zunubi bai tuba ba, in dai zunubin nan ba shirka bane, to in Allah ya ga dama zai yafe masa ko bai tuba. Ita ce ma'anar wannan aya. Amma in akan shirka ne, to wannan Allah ba zai yafe. In ka mutu babu tauhidi,
mutumin da ya mutu babu tauhidi bai kadaita Allah ba da bauta to ba zancen Allah baya yafewa shirka dole sai mutum ya tuba kafin ya mutu amma koma bayan wannan in ya ga dama zai yafe kamar yadda yake zuwa cikin ina sa akwai hadisi ba san ingancinsa ba na mutumin da ya nuna mutum yana cewa ai wane Allah ba zai gafarta masa da aka zo a ran lahira Allah zai tashi mutanen guda biyu ya ce ina bawa na wani gashi ina bawa na da ya ce ba zan gafarta maka ba gashi ya ce to na yafe masa ya shiga aljanna kai kuma ka shiga wuta saboda wannan maganar da ya yi ta cewa yana da'awar cewa shi har ubangiji ba zai gafarta wani ta rusa masa shi nasa ayyuka ga baki ɗaya saka in Allah ya ga dama zai gafarta wa komai amma ban da shirka idan ko mutum ya tuba har shirka in ya tuba Allah zai yafi shi ne abin da suke faɗa wahtaju bi qawlihi ta'ala kuma suke kafa hujja da faɗar ubangiji subhanahu wa ta'ala wa inni lagaffaru liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada ni mai gafara ne ni wallahi mai gafara ne ga wanda ya tuba yayi imani ya aiki nagari sannan ya shirya fa idza taba hadha al-qatil wa amana wa amila salihan fallahu azza wa jalla ghaffarun lahu saboda wannan wanda yake san kan nan idan har ya tuba yayi imani ya aiki nagari to Allah subhanahu wa ta'ala zai iya masa gafara zai masa mai gafara ne a gare shi qalu suka ce wa qasaha an nabi sallallahu alaihi wa sallam hadithul ladhi qatala al-mi'a kuma ya inganta daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam hadithin wannan wanda ya kashe mutum 100 thumma taba fa nafa'atu tawbatuhu sannan ya tubansa ya amfane shi wa ulhiqa bil qaryati salihati allati kharaja ilaiha aka tara shi da wannan alƙarya saliha managarciya wacce fita zuwa gare ta wannan hadisin yana cikin riyadus salihina na mutumin da ya zo ya kashe mutum 99 ya je samu wani abidi rahibi wanda yake yawan ibada ya same shi ya ce da shi na kashe mutum 99 Allah zai gafarta mu sai ce ai Allah ba zai yafe maka ka kashe mutum 99 da ya ga masa ya kashe shi cika da sai ya samu wani malami sai ce na kashe mutum 100 Allah zai yafe mu sai ce wa zai shiga tsakanin bawa da ubangijinsa da rahmar ubangijinsa in dai kayi nadama ka tuba yanzu abin da za ka yi ka bar wannan garin da kake ciki ka je gari kaza a ciki akwai mutane bayan Allah suna ibada ka je ka shiga cikin su ka ga masa hukunci da wannan aya ya tuba ya yi imani ya je ya aiki na gari cewa kai illa man taba wa amana wa amila salihan saka shikenan ya tuba kai man to ya je ya shiga cikin masu aiki na gari ya ci aiki na gari ya kama hanya bai karasa garin ba sai ya mutu bai ma samu shiga cikin masu aiki na garin mala'iku suka zo suka dinga jayayya wa'annan na wuta suka ce namu na aljanna suka ce namu sai Allah ya tashi wanda ya zo ya musu hukunci ya ce to abin da za ku yi ku auna tsakanin garin da ya fito da garin da za shi inda ya fi kusa a nan yake da suka auna sai suka ga ya kusa zuwa garin da ya kama hanya ya kusa zuwa garin da ya kama hanya zuwa gare shi da wani bangare na jikinsa sai aka ɗauki shi a kasar cikin aljanna ma'anar wannan hadisi dai duk mutumin da ya tuba da gaske ya nadama to abin da ake so idan ya tuba ya imani da Allah ya ɗauki aiki na gari ya dinga yi wannan mai da aiki na gari shine tubarsa to wasaha anhu hadith ibadat ibn samit radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala kuma sannan an samu a cikin hadisin ibadat ibn samit cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kuma a lokacin akwai wata jama'a ta sahabbai tare da shi yace bayu uni ala Allah tushriku billahi shay'a
ولا تسرقوا ولا تزنوا ولا تقتلوا أولادكم ولا تأتوا ببهتان تفترونه بين أيديكم وأرجلكم ولا تعصوني في معروف فمن وفى منكم فأجره على الله ومن أصاب من ذلك شيئا فعوقب في الدنيا فهو كفارة له ومن أصاب من ذلك شيئا ثم ستره الله عليه فهو إلى الله إن شاء عفا عنه وإن شاء عاقبه. Wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku yi mubai'a akan cewa ba za ku yi shirka da Allah ba, ba za ku yi sata ba, ba za ku yi zina ba, ba za ku kashe ƴaƴanku ba, ba za ku zo da kazafi ba, shine wannan buhtani wato a wajen maza mutum ya kazafi ga mace ya a dinga zargin mata da zina ba tare da hujja ba, ko kuma su mata su zo da ƴaƴa wanda suke ba na mazajen su ba su ce ƴaƴan aure ne. Ba za ku saba mu a cikin ma'arufi ba, kuma to wanda ya cika wannan alƙawari ladansa na wajen Allah, wanda kuma ya aikata wani abu da cikin wannan abin aka yi masa uquba a duniya, to uqubar da aka yi masa a duniya ce kafara gare shi. Wanda kuma ya aikata Allah ya rufa masa asiri, to shi kuma sai ya koma al'amarinsa yana wajen Ubangiji, in Allah ya ga dama ya masa afuwa, in ya ga dama ya masa uquba. Muka yi masa baya a kan wannan. Qalu wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa fi ma yarwai an rabbihi ta'ala cikin abin da ya ruwaito daga wajen ubangijinsa madaukakin sarki, ibn adam ya dan adam law laqitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'an ataituka bi qurabiha maghfira. Ya dan adam da zaka fuskance ni da cikon ƙasa na zunubi da sabo, sannan ka riske ni ba ka shirkanta komai da ni, wato kana kan tauhidi babu shirka, to ni kuma zan zo maka da cikon ƙasa na gafara. Wato in dai aka mutu akan tauhidi zan iya yafe maka komai. To kaga tunda shirka ka aka cire a ciki, saka in dai mutum ba mushriki bane ya je ya gama da ubangiji zai iya yafe masa dukkanin abin da ya aikata. Kuma yace man mata la yushrik billahi shay'an dakhala aljanna, wanda ya mutu baya shirkanta komai da Allah zai shiga aljanna. Kuma yace man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, wanda karshen maganarsa a duniya ta zama la ilaha illa Allah zai shiga aljanna. Wa qala inna Allah harrama an-nara inna Allah harrama 'ala an-nari man qala la ilaha illa Allah yabtagi dhalika wajha Allah, cewa Allah ya haramta wutar jahannama duk wanda yake la ilaha illa Allah yana neman, wato yana fuskantar Allah da wannan maganar da yi. Wa fi hadithin shafa'ati, a cikin hadithin shafa'a akwai akhriju minan nari man fi qalbihi mithqalu habatin min khardalin min iman, akwai cewa ku fitar daga cikin wutar jahannama duk wanda yake da kamar kwayar komayya na imani a cikin zuciyarsa. Wa fihi yaqulu Allah ta'ala, a cikin hadisin dai ubangiji subhanahu ta'ala yana cewa wa izzati wa jalali la ukhrijanna minan nari man qala la ilaha illallah. Allah ya rantse da izzarsa da girmansa cewa zai fitar daga wutar jahannama duk wanda ya ce la ilaha illallah. Wa qafu hadhihi nusus kathirun, kuma ninki ba ninkin waɗannan nassoshi suna nan da yawa, tadullu ala annahu la yakhludu fi nari ahadun min ahli tauhidi, cewa duk wani mutumin da yake cikin ahli tauhidi wanda ya kadaita Allah baya shirka baya dawwama a cikin wutar jahannama, ko da ya shiga an masa azaba akan zunubansa, in dai da tauhidi za a fitar da shi ya shiga cikin aljanna. Allah ma kada ya sa mu shiga. To qalu, suka ce wa amma hadhihi al-aya, wannan aya da ake faɗa a fil nisa, cikin nisa, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan wa makaranta, fa hiya nadha'iru amsalha min nusus al-wa'idi, ai tana kama ne da ayoyi makamantanta na nassoshi na narko, kamar faɗar ubangiji wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha, wanda ya saba wa Allah da manzansa kuma ya ƙetare haddojin Allah, Allah zai shigar da shi wutar jahannama ya dawwama a cikinta.
wa qawlihi da fadar ubangiji wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannama khalidina fiha abada wanda suka saba wa Allah da manzansa to wannan yana da wutar jahannama wacce za su dawwama a cikin ta har abada wa qawlihi innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira cewa waɗannan da suke cin dukiyar marayu akan zalunci suna cin a cikin suke cin wutar jahannama kuma za a riskar da su sa'ir wato wannan wadi a cikin jahannama wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam kuma faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam man qatala nafsahu bi hadidatin fa hadidatuhu fi yadihi yatawajja'u biha khalidan mukhalladan fi nar jahannam wanda ya kashe kansa da karfe wato mutum ya dauki kamar buka ko takobi ya caka wa kansa to azabarsa a wutar jahannama shine wannan takobin bayan an kora yana cikin wutar jahannama yana shan zafi shine a hannunsa zai caccaka wa kansa har abada ya dawwama a wutar jahannama a dawwama da shi yadda ya caka wa kansa ya mutu to haka za a ta kona wannan wukar a ta bashi ta caka wa kansa ita caka wa kansa har abada to suka ce duk wa'annan ayoyi ne na narko kuma akwai su da yawa to waqad ikhtalafa an-nasu fi hadhihi an-nusus ala turuq kuma malamai sun sassaba akan waɗannan nasoshin hanyoyi daban-daban a cikin su akwai wanda suka ce al-qawlu bi dhahiriha wa takhlidu arbab hadhihi al-jara'im fi an-nar akwai wanda suka yi aiki da zahirin ayoyin nan cewa duk waɗanda suka yi waɗannan manyan zunuban nan za su dawwama a wutar jahannama wa huwa qawlul khawarij wal mu'tazila wani ta ce maganar kharijawa da mu'tazila sannan su khawarij suka ce ai wanda yayi babban zunubi kabira kafiri ne su kuma mu'tazila suka ce a'a mai sako ne amma kuma duk da aka sun ittifaqi cewa za su dawwama a cikin wutar jahannama wa qalat firqa wata kuma ta ce a'a bal hadha al-wa'id في حق مستحيل لها لأنه كافر wasu suka ce a'a wannan narkon da aka yi alkawari an yi alkawari ne ga wanda ya halatta wannan zunubin wato ya ce ya halatta a kisan kai ya halatta a zina ya halatta a shagiya wato ya sha akan yana itikari cewa ba haramun bane saboda halatta abinda Allah ya haramta kafirci amma shi ma wannan Imam Ahmad ya raunana wannan magana yake cewa ai ko bai sha ba in ya ce halal ne ya kafuta ko bai aikata ba in Allah ya ce kaza haramun ne kai ka ce kaza halal ne bayan ka san Allah ya ce haramun ne to wannan kafirci ko da baka aikata ba sai haka ba sai an aikata ba kuma manzo Allah ko cewa yi man fa'ala kaza wa kaza wanda ya aikata kaza ya aikata kaza wasu kuma suka ce ma ai babu ma wai lafazi am aluga ya yi kore wannan hujjojin tasu to sai yazo kan wannan firka wacce tace hada wa'idun wa ikhlaful wa'idi la yuzammu bal yumdahu ai wannan narko ne kuma saba wa narko ba a zargin sa bal wato yaban sa ake to me bambanci tsakanin alwa'du da alwa'id alwa'du alqawari alwa'idu narko ne yanzu idan ka ce wa yaro idan ka ci jarrabawa in ka ci jarrabawa zan sai maka doki wannan wa'adi ne alƙawari idan ya ci jarrabawa baka sai masa ba zai ga girman ka ko ba zai ga girman ka girman ka ya zai ko zargi ne kai alƙawari abin nan ko kuma mutum ya zo ya ce ɗana ne zai je makaranta da Allah a ce maka mun ka ce to ka zo gobe zan baka naira 5,000 sai ya zo sai baka bashi ba kuma za ka ga wannan girman ka wannan shi ne sabawa wa'adi to amma sai ka ce da yaro in ka kuskura ka fita ka dawo sai ne maka duka sai ya fita da ya dawo sai ya kwanta a gaban ka yana kuka dan Allah da annabi na tuno wallahi ba zan sake to in ka dake shi kai masa adalci tunda ka ce masa in ya fita zaka dake shi jama'an baka dake shi ba zai ga girman ka ko da girman ka zai ga girman ka to ashe in ka saba wannan ko ba abun kunya bane
dan Allah ya ce zan maka azaba dan kai kaza sannan ka tuba ya ce na yafe maka, wannan ba gazawa ce. Amma in ya maka alƙawarin alƙari ce in ka bi ni zan saka a aljanna sannan ka bi din yake saka, to wannan ne saba. So Allah baya saba wa alwa'd, amma zai iya saba wa alwa'id. Wato a harshen larabci din wa'idi ne, saba masa ba zargi bane, an gane ko? To shine yake cewa, yake ba da misali, yake cewa Ka'ab ibn Suhair aka ce masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa narko, yace nabbitu anna rasulullahi aw ajani wal afu inda rasulillahi ma'amun. Ki an bani labari, nabbitu an bani labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mun narko, ya ce zai mun hukunci mai tsanani. Ita kuwa afuwa daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abar buri ce. Wato duk da ya faɗa tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ban fiddare ba cewa zai yi mun afuwa, an gane ko? Tunda wa'idu ne ba wa'adu ba. Wa'adu kuwa ka tabbatar cewa Allah zai cika. Duk mutumin kirki idan ya alƙawari, saboda alƙawari ma da saba wa alƙawari yana cin alamar munafikai ko? Aka yi ce wa idza ahada gadara wa idza wa'ada khalafa. Wato mutumin da zai alƙawari ya saba yana cin alamar munafiki, ba ma manzo ba dai ubangiji subhanahu wa ta'ala. To amma wa'id, narko, yana cikin karamci. Mutum a masa laifi, idan ya yi hukuncin nan bai zalunci ba, amma ya afu. To kuma ubangiji subhanahu wa ta'ala shine karimi wanda ya fi kowa karamci. Kuma yace wata nazara fi hadhihi mas'alati Abu Amr ibn al-Ala wa Amr ibn Ubayd. Wato da Abu Amr ibn al-Ala da Abu Amr Ubayd sun yi munazara a cikin wannan mas'ala. Sai Amr ibn Ubayd yace da shi, ya Aba Amr, ya kai Aba Amr, la yukhlifu Allah wa'dahu. Ai Allah baya saba alƙawarinsa. Wa qad qala wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allah alayhi. Kuma Allah ya ce wanda ya kashe mu'mini da gangan, sakamakonsa wutar jahannama zai dawwama a cikinta, kuma Allah ya yi fushi da shi. Kada duk wannan ana ji magana ba? Kamar akan mute nake. To suna ji, wani ya rubuta suna ji. Sai Abu Amr ya ce, wai haka ya Amru, ya ce kai tun da kai ya Amru min al-ujma utiti, yanzu kai ka dinga magana kamar ba balarabe ba, kamar bobawa. Ai innal arab la ta'uddu ikhlaf al-wa'id dhanna. Ai larabawa ba sa daukan sabawa narko wani abin zargi. Bal judan wa karama, ai girma ne ma da karamci. Ka ce wa mutum idan kai kaza zan kore ka, ya aikata, ya zo ya kwanta ya tuba, ka ce kai masa afuwa, wannan karamci ne da girma, ba abin zargi ba ne. Amma sami ta kaular sha'ir, baka ji maganar mawaki ba inda yake cewa la yarhabu min ammi ma ishtu saulati wala yahtasha min sadwatin mutahaddidi wa in aw'adtuhu aw wa'adtuhu la mukhlifu i'adi wa munjizu maw'idi. Yake cewa kada dan uwana, dan amina, kada ya razana da harin da na kai masa, kada ya ji tsoron riko na wanda ya yi masa wato tahaddi, wato na tsoratarwa. Na ce wato in na ce zan masa wa'idi, kada ya firgita, saboda me, wa in aw'adtuhu aw wa'adtuhu, ni idan ne masa narko kuma ne masa alƙawari, la mukhlifu i'adi wa munjizu maw'idi, ni mai saba wa narko na ne kuma mai cika alƙawari na ne. Wato alamar mutum karimi mai girma, in yi alƙawari ne wa'adu, to wa'adinsa zai cika. Idan yi wa'idi kuma, to wa'idi na nasa zai iya yin afuwa. Shine karamci, shine girma. To ya kawo kuma firka ta ƙarshe wacce take cewa ai mimma dhukira fihi muqtada lil uquba,
abin da aka ambata zan takaita saboda musamman gama karatu a yau. Abin da aka yi magana a kai shine abin da yake muktada na uquba. Wato idan kuna karatun mathematics akwai wani abu da ake cewa necessary condition, sannan kuma akwai necessary and sufficient condition. Wato necessary condition shine abin da idan ya samu sai ya samu abu yake samu. Amma necessary and sufficient condition shine sai ya samu abu yake samu, kuma in bai samu ba ba zai faru. Saboda haka misali wa'annan ayoyi da suke magana, kisan kai yana kai ka zuwa shiga wutar jahannama da dawwama. Wannan necessary condition ne. Haka kawai Allah ba zai saka wutar jahannama sai dai dan kai kisan kai. Amma kisan kai bai isa akan kansa ya saka wutar jahannama ba. Akwai abin da zai iya zuwa ya tare, shine anan tuba. An gani? Saka idan mutum ya tuba, duk da cewa kisan kai ya sa ka cancanci shiga wutar jahannama, tuba zai iya fitar da kai daga cikin. An gani? Saka dan an ambata cewa kisan kai zai kai ka wutar jahannama, sai an duba kuma sauran ayoyi da hadisai kamar wannan faɗar Ubangiji inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Sai mu ce ga cewa to yayi kisan kan nan, idan bai tuba ba sai dai mashi'ar Allah ta fita shi wutar jahannama. Amma in ya tuba yana da tausayin Allah zai yafe masa, zai gafarta masa. To wannan shine sufficient condition. To sai ya ce wannan ita ce hujjojin da jumhur kuma kamar da kuke gani musamman akan maganar wa'adu da wa'id, hujjoji ne masu ƙarfi kwarai da gaske cewa Ubangiji subhanahu wata'ala dukkanin zunubi idan mutum ya tuba Allah zai yafe dukkanin zunubi in dai ya cika sharuɗan tuba. Shine mutum ya yi nadama, ya bari, ya yi niyyar ba zai koma ba, ya kuma biyo da ayyuka na alkhairi, to Allah zai yafe masa daga shirka da abin da yake bayan shirka. Wanda mutum Allah bai masa muwafaka ya tuba ba, ya mutu, in dai ba shirka ba ce, in Allah ya ga dama zai yafe masa. In dai ya mutu akan tauhidi, Allah zai yafe masa. To kuma akwai abubuwa da yawa da suka zo su taimaka wa tuban nan, kamar wani sa'in kamar misali mutum ya zo ya samu ɗan kisan kai yayi a masa kisasi a duniya, ko kuma mutum sata ya kama shi a yanke hannunsa, ko mutum ya gama da wata musiba wacce take mukaffira da zunubi yana haɗa tuba. Duk abubuwan nan suna zuwa da suke taimaka wajen samun gafarar Ubangiji akan zunubai. Allah ya fi mana akan zunuban manya da ƙanana. To faslun fasali واختلفوا فيما إذا تاب القاتل وسلم نفسه فقتل قصاصا هل يبقى عليه للمقتول يوم القيامة حقا. To sai kuma suka samu sabani. Mutum ne ya kisan kai. Da ya kisan kai ya mika kansa aka yi masa kisasi, aka kashe shi ba. Shin a ranar tashin alkiyama akwai sauran haƙƙin wanda ya kashe a kansa ko babu? Ya zo ya yi kisan kai, ya mika kansa ya ce na kashe wani, na tuba, na zo na kawo kaina. An ce an nafsu bin nafsu, shi kenan ya kashe kai, a magada suka ce a kashe shi, aka kashe shi. To bayan an kashe shi a ranar lahira yana da sauran haƙƙi. Kuma ku tuna fa wannan magana, duk magana da muke babin tuba ne. Ana maganar fa ya tuba, ba wai kawai ka sa akwai mutum da zai kisan kai, shi kenan ya zo an kama shi an kisan kai an kashe shi, amma bai tuba wa Allah. Shi dama wannan bai tuba ba, shi ai wannan kisa daban, amma zunubin da mutum ya yi na cewa ya kashe annafsun da ci harraman Allah, ya kashe ran da Allah ya haramta a kashe, bai tuba, zunubin bai tuba. Amma wanda ana zancen wanda ya tuba ne, ya tuba ya je kuma aka kashe shi. To bayan an kashe shi
bayan tuban nasa duk da haka akwai sauran haƙƙi na wannan wanda ya kashe a ranar lahira a kansa ko babu, shine malamai suka saba. Qalat ta'ifa, wasu suka ce la yabqa alaihi shay'un li anna al-qisas haddu, suka ce a'a babu abinda ya ragu a kansa saboda ai kisasi shine haddasa. Wa hududu kaffaratun li ahliha, ita kuma su kuma haddoji ai kaffara ne, suna rufe tasirin zulbai ga wanda suka aikata su. Wa qad istawfa warathatul maqtuli haqqan mawrufihim, su kuma waɗanda suke magadan wanda aka kashe ai sun karbi haƙƙin wanda aka kashe su. An kashe shi kuma sun zo sun ce su ma a kashe, saka sun karbi wannan haƙƙin. Wa hum qa'imuna maqamahu, saka sun kasance suna tsaye a matsayinsa fi zalika akan wannan, faka annahu qad istawfahu bi nafsihi, saka kamar shine kan haƙƙin nan kansa. An gane ko? Illa farqa bayna istifa'ir rajuli haqqahu bi nafsihi aw bi na'ibihi wa wakili, babu wani bambanci tsakanin mutum ya karɓi haƙƙinsa da kansa ko wani na'ibinsa ya karɓa. Idan kuɗi ne misali, ban baka ba shi kenan, inda ba magadanka na fita na ce ga kuɗinsa da ban bashi ba, ya mutu amma gashi, ko ya mutu da ma ku ne magada na baku, saka na riga na bayar, saka cin da su magada sun ce a kashe, sun karɓi wannan haƙƙin. Wa yuwaddihu hadha annahu ahadu jinayatayn fa idha stufiyat minhu lam yabqa alayhi shay'un kama law jana ala tarafihi fastaqada minhu fa innahu la yabqa lahu alayhi shay'. Abin da yake faɗa dai anan kamar mutum ne ba kisa ya misali, inda wani bangaren ka ya ɗauka, inda idan ka ya cire misali, kai ma ka cire masa ido, ko ya karya maka ɗan yasa, aka yi kisasi kuma ka karya masa ɗan yasa, magana ta ƙare. An gane? Magana ta ƙare, saka ba kuma za a zo a ce bayan an kashe shi da akwai sauran haƙƙi a kansa ba. Wa qalat ta'ifa, wasu suka ce a'a al-maqtulu qad dulima wa fatat alayhi nafsu, ai shi wannan wanda aka kashe shi an zalunce shi, an kwace masa ransa, walam yasaddiq dulamata, kuma shi bai riski hansar wannan zalunci. Wal warithu inna ma adraka sa'ara nafsihi wa shafa gaida nafsi, shi ko magaji ai abin da ya kawai shi abin da yake ransa ya riska, ya hutar da kansa bacin rai. Wani ya kashe mahaifina, shi ma an kashe shi, mutum ya ɗan ji daɗi sanyi a ransa cewa ran nan bai tafi abinsa ba, ko kuma ya karɓi dukiya ta jiya ya samu, shikenan ya samu kwanciyar hankali akan rasa ɗan uwansa ko mahaifinsa. To amma wa ayyu manfa'atin hasalat maqtul bi dalika, shi ko wanda aka ce wani amfani da wani, kai ka shikenan hankalin kai ka ji daɗi an kashe wanda ya kashe mahaifinka, to shi mahaifin naka da aka ɗauke masa rai mai amfanin sa. An gane? Kuma shi shine mai rai, an kwace masa ransa, ya mutu, saka dan an kashe wani me amfanin sa, shi ya riga ya tafi, ba a da masa da ransa, an riga an ɗauke masa ransa ya tafi, kuma ko an kashe mutum wannan ran nan ba a da masa shi. An gane? Saka wa ayyu zalamacin istawfaha min al-qatil, saka da kuma wani zalunci ne ya samu, wato ramuwar zalunci ya samu daga wajen wanda ya kashe shi. Sabanin kuɗi, idan kuɗi ne misali ya mutu, ka ɗauki kuɗin nan kai sadaka da shi, ranar lahira ya mutu baka bashi kuɗinsa ba, amma kai sadaka ga lada nan an kawo masa, kaga wannan ai ya samu wani amfani akan dukiyarsa da ka rike. An gane? Amma ransa da ka karba, tun da ka karba kenan babu wani abin da za ka yi masa shi
da zai amfana a duniya ko amfanin wannan kisan abin kin farko ko fil katli talata kuma haƙƙin magaji wanda aka kashe masa ɗan'uwa ko aka kashe masa mahaifi to fa haqqun lillahi la yasiru illa bi tawba shi haƙƙin Allah abin da yake kau da shi tuba in ba tuba ba a zamewa saboda ko an kashe mutum idan bai tuba ba haƙƙin Allah na an gane saka mutumin da yayi nadama yayi kisan kai yayi nadama ya tuba ya ce ya daina kisa to wannan haƙƙin Allah zai iya fita shi Allah zai iya ɗauke masa wannan haƙƙin nasa shi kuma haƙƙin magaji Kristofa bil qatl ya zaɓi a kashe ka an ba shi zafi ko ya yafe ko ya karbi tiya ko a kashe ka ya ce a kashe ka sauka an kashe ka shi aka bi nasa haƙƙin to wa huwa mukhayyar bayna talata an ba shi zaɓi a tsakanin abu guda uku gashi ya kawo su to falau ahallahu aw akhadha minhu malan lam yaskat haqqul maqtul bidalika da a ce misali cewa yayi shikenan na yafi ba sai an kashe shi ba ko kuma yace a bani kuɗin aka bashi kuɗin ai kowa ya da cewa haƙƙin wanda aka kashe bai faɗi ba shi ya karɓi haƙƙinsa ne haƙƙinsa ne yace ya yafe ko haƙƙinsa ne ya karɓi to haka kuma in yace a kashe shi ma duk haƙƙinsa ne ya ce a kashe amma haƙƙin wanda aka kashe bai faɗi ba kalu suka ce walau qalal kacir to da wanda aka kashe misali bayan an sassare shi kafin ya mutu sai ya ce la taqtuluhu law talibuhu bi haqqi yawm al-qiyamati fa qataluhu akana yasbiqu haqquhu wa lam yusqu wa lam haqqu aw lam yusqu da a ce bayan an sassare shi zai ce kada ku kashe shi ni ranar lahira zan karɓi haƙƙi ne shikenan sai ya mutu sai aka zo aka shari'a sai suka ce su a kashe shi idan sun kashe shi din nan haƙƙin nasa ya faɗi ko bai faɗi bai faɗi ba tunda shi ya ce zai nemi haƙƙinsa ranar lahira ko saka ko sun kashe shi a ranar lahira ai zai tambayi haƙƙinsa ko to wane ne ya ce yanzu da aka kashe wane ne ce da izinin sa aka yi tunda ba sani ba a tambaye shi ba su suka ce a kashe amma shi ba a tambaye shi ba saka shi yana nan akan an tafi masa da ransa akwai haƙƙinsa to wa hadhihi hujjatun kama tara fil quwwati la tundafa illa bi aqwa minha aw amthaliha wa'annan hujjoji ne kamar da kake gani masu ƙarfi sosai ba za a yi ajiye su ba sai an kawo wani abin da ya fi su ƙarfi ko abin da ya kama da su to fassawabu malami ce abin da yake daidai a wannan magana wallahu a'lam Allah kuma shi ya sani an yi qala a ce idza tabal qatil min haqqillah kuma kusan ina zancen tuba mutane da yawa suna ganin cewa idan mutum ya sata aka yanke masa hannu shikenan wannan haddi daban sai fa ya tuba daga sata zunubin sata yana sai ya tuba ko mutum ya yi zina aka yi masa hukunci sai ya tuba duk sabon Allah ko an yi maka hukuncin duniya sabon Allah sai ka tuba daga wannan sabon sannan wani haddi yake amfanin ka to idan wanda yake son kan nan ya tuba daga haƙƙin Allah wasallama nafsahu taw'an ila al-warisi yastawfi min haqqa mawrufihi saqat an haqqani kuma ya mika kansa ya tuba ga Allah ya je mika kansa su magada suka ɗauki haƙƙinsu suka ce a kashe shi to haƙƙi guda biyu ya faɗa da kansa da haƙƙin Allah da haƙƙin magada wa baqiya haqqul mawruthi la yudayyi'u Allah sai haƙƙin wanda shi aka kashe wannan Allah bai yadda wannan haƙƙin ba wa yaj'alu min tamami maghfiratihi lil qatili ta'wid al maktul fa inna musibatahu lam tunjabar bi qatil wato sai ubangiji subhanahu wata'ala sai ya sa a cikin tamamin cikar gafarar da yawa wannan wanda ya tuba sai ya sakawa shi wanda aka kashe sakamakon haƙƙinsa da aka yi in lada ne sai ya bashi a ranar alkiyama sakamakon ransa da aka karɓe masa Allah zai saka masa
amma kuma shi wannan ya yafi masa. An gane, wato haƙƙinsa bai faɗi ba, amma cikin gafarar da Allah ya yi wa wannan wanda ya kisa zai ba shi sakamakon ransa da aka karɓar masa ba tare da ya yi wa wannan azaba akan abin da ya ba. Saboda shi abin da ya shafe shi ba a miƙar da shi don an kashe wanda ya kashe shi ba. Wacce batun nasu ta jin ma qabla. Ita ko tuba tawbatun nasu tana rusa abin da yake gabaninta. Fa yu'awwid hada amma da majibi sai a juya masa wannan shi wannan wanda aka zalunta sai Allah ya saka masa akan zaluntarsa da aka yi, wala yu'aqibu hada li kamali tawbati. Amma kuma ba za a yi wa wannan azaba ba zai wannan koba ba saboda kammala tubansa. Wasara hada kan kafirin muharib billahi wa rasulihi idan qatala musliman, sai wannan ya zama kamar kafiri wanda yake yaƙar musulmi idan ya kashe musulmi, kamar lokacin ake yaƙi kafin ya shiga musulunci bisafi thumma aslama wa sun islamu sannan kuma sai musulunci ya kyauta musuluncinsa. Fa inna Allah subhanahu yu'awwidu ash-shahid al-maqtul, Allah subhanahu wa ta'ala yana sakawa shahidi wanda aka kashe wa ya'fu lil kafir bi islamihi, kuma yana afuwa ga kafiri da musuluncinsa. Wala yu'akhiruhu bi qatl al-muslim dhulman, baya kama shi da kashe musulmi akan zalunci. Fa inna hajama tawbati lima qablaha ka hadama al-islami lima qablahu, to yadda tuba take rushe abin da yake gabanin ta na zunubi, haka musulunci ke rushe abin da yake gabanin sa na kafirci. Kamar sanda aka yi yakin Badar, akwai mushrikai da yawa da suka yi yaki aka kashe mutane ko an kashe sai na Hamza. To daga baya waɗanda suka kashe da waɗanda suka sa aka kashe suka musulunta, ko ba haka ba? Hindu ita ta ce a kawo mata ma hantar Sayyidina Hamza ta ci, amma kuma ta musulunta. To kaga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala sai saka wa Sayyidina Hamza akan kashe shi. Shahidi sashi aljanna ta rushe wannan zunubin nasu, Allah sai ya fi musu. Haka mutumin da ya kisan kai ya tuba, Ubangiji saka wanda aka kashe a ranar lahira ba tare da ya yi koba ga wanda ya tuba cikakken tuba ba. Wa ala hada idan asama nafsahu wan qada, saboda aka dauki wannan magana idan ya mika kansa ya sunkuyar da kai fa afa adu waliyin ya ce shikenan ya masa afwa wa tabal qatil tawbatan nasuha, wanda ya kisa kuma ya tuba nasu ko da ba a kashe shi ba, ya zo waliyin ya ce ya afwa sannan ya tuba nasu, fallahu ta'ala yaqbalu tawbatahu wa yu'awwidu al-maqtul, Allah subhanahu wa ta'ala zai gafar ko da ba a kashe shi ba, Allah zai karbi tubansa kuma ya saka wa wanda aka kashe da sakamako na ransa da aka karba ba tare da ya masa hukuma ba. Fa hadha alladhi yumkinu an yasila ilayhi nadhar al-alim wa ijtihaduhu, wannan shine abinda nazarul alimi, duban malami da ijtihadin sa yake kaiwa zuwa gare shi. Wal hukmu ba'da dhalika lillahi, hukunci bayan wannan kuma na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Inna rabbaka yaqdi bainahum bi hukmihi wa huwa al-azizul alim, wallahu a'lam. Wannan shine karshen fasali. Alhamdulillah, salati kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.